Ai ba mi da kai zagar kama ina kwashewa ba ko? To. Don laki kwashe. Matan menene ne haka? Matan daji ke. Ai ba mi da kai zagar kama ina kwashewa. Ya tsaya. Menene? Mama kin san halin mai kuɗi. Amayya mun a daki kuma wai dole sai na kwashe. To amai? Zaka fito ko sai na zo da kaina? Wai menene sai na fito? Mai kuɗi ni ce. Warka. Mai kuɗi. A. To zauna. Zauna ga gungume. Wai kira ina. Ga ni baka ma ga. Kaga. Okay. Menene me zai ja haka? A ce mutum har abada baka a cikin natsuwa. Ka dinga fama. Gobe ya kori wasa. Shi ni. A. Idan muna abin mu. Kire da samu da baki. Mu ngwa abungu. Muna kula ku. Ba ma kula ku. Idan muna yi ki bar mu mai magama da shigar ta kwashi. Na fa ce bazan kwashi ba fa. Kuma bazan kwashi ba. Ni abin nan ya ishe ni haka. Bazan kwashi. Oh okay, sheki. To, sorry. No problem. Oh, no forget. Say, this is my body, no forget. Chunga chuko. Shiki. Rubutamu takadata kisekia tindi genga. Ah. Agabana? To me kubai kawa na. Yoke, alena. Genga jiji ni, baisa kisekia na ba. Nga shiki na. Kwa ya kama kwa wata, sen barmiki gina. Ina gina ubanki ni. Na adia chia bazan kwashi. Ho, lamba mire kwa kwashi ya matu amaiba. Indo dawo kigari fitita kamar fitita yanzu kai dan Allah dan annaba zaka natsu ba makota na jin ku kulliyo mi kai kenan a giya kai kace mota Allah ya baka yarinya mai hakuri ladabi biyayya a ce kai mai kudi ba zaka dinga lura ba ka dinga mutuwa yanzu yarinyan nan ta fita da wa zaku zauna wa zai juri wannan wahala to ka dinga dan Allah ka nufi kar ka ba mu kuɗi na gode Allah na gode Allah to ni dai na ta na gode gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaje ga gode I am educated man, serious man, wicked man, nonsense man, ignorant man, stupid man. Me and me should come and touch it, lovely. No. I am. Mama tana batare na mai wai kan kan tsuma ni na je karma kan kuma mu waya indo halin ne daga naka indo kenan almiki albarka matar ta kaina wa tabi kana so ta ji ne ta zo ta mun duka wace ce ina nan gidan ai ba what ta isa ta dake ki ina nan gidan kyale ta barin ka maka ruwa gaskiya kina kaunata da yawa dole in dinga cewa matar ta kaina wallahi kin iya girki sosai gaskiya kin iya girki ba Indo. Jinaidu dama ina so in mutu magana da kai. To Indo. Mai kudi ne irin abubuwan da yake yi ba shi da kyau. Kullun nake nan ba ni da wata aiki sai share aman giya a daki. Ya kamata ku rika masa fada. Gaskiya ne. To ki yi hakuri kin ji Indo. Komai zafi maganin sa Allah. Ki yi hakuri. Wata rana sai labari. Wata rana wallahi ba za a yi ba. Ki daina kukan sharawayen ki. Ya kukan sharawayen. Kada in mata fito ta ga kina kuka ki ta yi mata da hankali.
To alwashirinka wannan magana filin da ya samu to kuma na samu dillalan na ce musu dan wajen rakun nan ka ba musu kasa ruwa gaskiya yauwa sai suka dan zaben mana guri mai kyau in dai ba masal ba matsala insha Allah na ji dadin zuwan ka sosai kuwa yana da ina son ganin ka to kai kuma me ya hadaka da malamin malami ka Allah dan sa ido da Allah ya hakuri da ba abin da ya shafi kazo har wani yana malami kudi zaka ba mu kasuwan ba ni kudi me zaka tafi kai da kudi dan nazo tambayar kudi sai ka tambaye ni me zan yi da shi amma dai ka san na da matsaloli ga musun a wallahi haba haba to ga dari na dari ne dan Allah to ba ni dari ga 200 to ka ban hadan mu haba ni kuma in zauna ba ni da kosishi haba na yi tokali ba fa da na baka 300 ne fa na baka 200 na dau 100 haba me kudi to ka dawo an sai da kuma dan jiwa kai me ruwanka me hada ka da wannan dan uwana ne da jini kuma kuma dan lalacewa dan uwanka ne saboda zai ma rana kai ma zaka yi ma gaskiya zaka ba ruwanka to ya hakuri to wani abubuwa da ka sani a waje Ki rinka magana irin wannan ba dadi irin wannan ki rinka magana haba me kudi wannan wani irin hali ne haka kaman yaya haba me kika gani wannan wani irin abu ne eh nace me kika gani ya za a yi ka shiga dakin mahaifiyarka ka dauki kudi bayan kai baka bata ba kin gyara zancan ya za ka shiga dakin mahaifiyarka in ba shiga dakin mahaifiyata ba dakin wa zan shiga gaskiya ka daina irin wannan hali babu kyau menene babu kyau na me in kai baka bata ba ai bai kamata ka daukan mata ba ya kina ne maki raina mun wayo ha warki ce ko uwata ha ki san Allah wallahi ki ba hankali da abin da zan uwata ce na ruwanki babu kyau me baki au ni zake wa'azi ni zake wa'azi Allah tabba Allah da baki gudu ba Allah ina fata miki kasfan nan wallahi yar mare mun wayo hada wannan wayo ni za to zauna ha kayan uwata ne dan na dauka me ni ba sata ne ba ba sata ne ba ba sata ne ba oh an je samu habu mutum majalisa